Asma'u keta kinka taho kinka kawo ni ƙara nan inda hukuma an ka iza min baƙin ƙato cikin shiya ya taso ni gaba duk gari ana kallo na sabbi garwashi yana da zafi. Yanzu na ga inda matsalar take yanzu mudan duniya Allah mini yi ba mista ka son ka ci amana ta mudan mista ka son ka shiga tsakanina da diyata sabbe ne diyata ta dan sani dan saurara ka dan saurare ni ai Bahaushe ce dokin gozo mata bari a yi haihuwa inda duka kai da sanyin magana mu da muka aika ka zo an ka kawo gaba gare ka to ƙara ta an ka kawo wallahi tallahi arziki bai kawo mutum